Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ci gaba da kawo muku kundin tarihi, yau muna tafe da taƙaitaccen tarihin yaƙin duniya na biyu. Yaƙin duniya na biyu wanda ya faru a shekara ta 1939 zuwa 1945, kimanin shekara 6 kenan. Ya kasance rikici mafi girma a tarihin ɗan adam, inda ƙasashe sama da 30 suka shiga yaƙi, wanda ya haifar da asarar rayuka fiye da miliyan 70 da sauyin tsarin siyasa da tattalin arziki na duniya baki ɗaya. Gaɓar farko, mene ne taƙaitaccen tarihin yaƙin duniya na biyu? Yaƙin duniya na biyu ya fara ne a ranar 1 ga watan Satumba shekara ta 1939, lokacin da Jamus ta mamaye Poland. Ya ƙare 2 ga watan Satumba shekara ta 1945, bayan Japan ta miƙa wuya ga ƙasashen tarayya, wanda kenan kimanin shekara 6 kenan aka yi ana fafata wannan yaƙi. Waɗansu manyan ƙungiyoyi ne suka fafata. Na farko akwai ƙungiyar tarayya wanda ake kira da Allied Powers, wanda suka ƙunshi Birtaniya, Faransa, Tarayyar Soviet wanda a yanzu ake kira da Rasha, daga baya Amurka, China da sauran ƙasashe. Sai kuma a ɓangare guda kuma akwai ƙungiyar ƙawance wanda ake kira da Axis Powers, wanda ya ƙunshi Jamus da Italiya da Japan, wanda a lokacin ita Jamus Adolf Hitler shi ne shugabanta, ita kuma Italiya Benito Mussolini shi ne shugabanta, da kuma Emperor Hirohito na ƙasar Japan. Sai abu na gaba, wasu dalilai ne suka haddasa wannan yaƙi? Na farko dai akwai yarjejeniyar Versailles da ta takura wa Jamus bayan yaƙin duniya na ɗaya. Idan ba ku manta ba, mun yi bayanin wannan yarjejeniyar wanda aka sa Jamus ta biya diyya mai tarin yawa a yaƙin da aka ɗora, saboda an ɗora mata alhakin ita ce ta haifar da yaƙin duniya na farko, wanda hakan ya sa ta cikin ƙunci, matsanancin ƙunci. Na biyu kuma ƙarfafa ra'ayoyin Nazi da Hitler da burin kafa daular Jamus a Turai. Sai na uku, mamayar ƙasashe da rashin amincewa da yarjejeniyoyi. Na huɗu kuma rashin nasarar League of Nations wajen hana rikice-rikice. So, gaba ta gaba, wasu muhimman abubuwa ne suka faru a wannan yaƙi? Na farko, mamayar Poland da Jamus ta yi, wanda ya janyo Birtaniya da Faransa suka ayyana yaƙi. Na biyu, yaƙin Rasha da Jamus, wanda ake yi wa laƙani da Operation Barbarossa a shekara ta 1941. Sai na uku, harin Japan a Pearl Harbor a ranar 7 ga watan Disamba shekara ta 1941, wanda ya sa Amurka ta shiga yaƙin. Sai kuma na gaba, kisan kiyashi na Holocaust, wanda aka kashe Yahudawa fiye da miliyan 6. Sai na gaba, fashewar bama-baman nukiliya a Hiroshima da Nagasaki, duk a cikin wannan ya faru ne a watan Agusta na shekara ta 1945. To me ya kawo ƙarewar yaƙin? Na farko, abin da ya kawo ƙarewar yaƙin, Jamus ta miƙa wuya a ranar 8 ga watan Mayu shekara ta 1945, wanda ake ce ma D-Day. Sai kuma Japan ta miƙa wuya a 2 ga watan Satumba shekara ta 1945, bayan harin nukiliya da Amurka ta kai a yankin Hiroshima da kuma Nagasaki. Waɗansu tasiri ne wannan yaƙi ya yi? Na farko, yaƙin nan ya haifar da hasarar rayuka fiye da miliyan 70, ciki har da fararen hula da sojoji. Na biyu, rushewar tattalin arziki da gine-gine a Turai da Asiya. Na uku, ƙirƙirar Majalisar Ɗinkin Duniya wato United Nations a shekara ta 1945 don hana sake faruwar irin wannan yaƙi. Na huɗu, fara yaƙin cikin sanyi wato Cold War tsakanin Amurka da Tarayyar Soviet. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihin yaƙin duniya na biyu. Muna roƙo Allah ya tsare mu da sake afkawa cikin irin wannan yanayi na tashin hankali da rashin kwanciyar hankali da zai haifar da asarar rayuka da dukiyoyi.
Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya a ban ƙasa mai ɗorewa baki ɗaya. Ni ne